limami ne masu mulkin gida cibiyar masa mata ku ne da mulki cikin har wajajen ƙasa. Inda rai gero ba zai yi wuta jamuje ba da nufin iyawa wuta cikin kara kaga ba a ki kone idan da lafiya ke mu ba zai ki wasu a kowane gida gari an ne in babu mata mulkin sama hada da ƙasa kai bar mata kawai. A bara na ɗauki turmi masa dan bugu jigon barewa aka wadugu kowane da gida kuna tare da kimbiya mai ragamar cikin gida ke ce dogiya kamar matan mutum ta sayin shawagiya kai a waje kake mulki a cikin gida sarki fada yake mulki wanda cikin gida kaji wani saman kogi maliya gabar rafi daɗin miya a zamani ƙaryar ƙasa ganin kifi tun da su mai su suke kogi mata a ja da baya har tsofi yan wannan kiɗan sarauta ne mata What the